kalau wallahi. Wannan da na ganka da sai kana ranka yana wallahi yayi caji. I am telling you my head is very very hot wallahi. Hot kuma can matsala in ya ma. Hot kuma me ya faru ne? Ina neman kuɗi. Problem here and there kawai in ya ma. Duk abokanai na ga sunan sun tafi sun banni. Wow. So yanzu menene? Yanzu abokina ɗaya ya tafi Gogon Nigeria House. Ɗaya kuma ga shan ebe shi a titi wai police ya zo sun kwashe su akan titi. La, bega kenan ka ce mu. Of course abokina. So we have to look for this money ba. We have to look for this money. We have to look for this money. We cannot live a life without money ai. Gaskiya bai ba. Ni ba san hakan nan ba. Kai baka ji sunan gaban dan kwaje. Za mu tsaya haka ne ba kuɗi. Kai. Bai zai yi ba. It no make sense. Without money you can't live a normal life ai. Ha ba abokina. Za mu samu kuɗi. Amin alaikum assalam. Abubakar. Aisha. Kalau Aisha. Aisha. Sanin zuwa ya hanya. Lafiya. Na gaya maka zan je bizina ko. Kin ga. Allah ko ni customer na za ta zo ta karbi kaya. Ina so ka taimake ni ba ta kaya dan Allah ta zo. Babu wani abu. Nagode. Babu wani abu. To, ga makullin. No problem. To, Allah ya hanya. Aisha. Sai na dawo. To. Allah ya tsare ku. A sauka lafiya. Sanu. Yawa. Assalamu alaikum. Aja sanin ki da zuwa. Ina ne? Lafiya. Zalo nan da shagon Aisha. Sosai ma fa. Ina take? Bari mu kira shi ne gidana. Gidana ma fa ba fa. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, ina ne? Hi, how are you guys? Sannunku. Yeah, sannunku. Zalo Aisha fa. Yeah, she's not around, but nan wallahi. Ta yi tafiya. Mu ne ogananta. A nan take aiki. A kai ne ogan Aisha? Oh, na asa ita ne mai shagon fa. Mu ne masu shagon. Ta yi tafiya. Shikenan bari mu je dama zan ɗinki da. Ku je ina? Kuje za mu ƙara samu ba aiki za ku yi ba? A ɗinki yara. We are all together. We are all together. Ɗinki yara, you know they are very delicate. That is Kuma what my materials are very expensive. Aikin mu kenan Hajiya. Aikin mu kenan Hajiya. Ko? We will not disappoint you. That is what we do. Ɗinki yara. Aikin yara muke da maza da mata. Ba yara ba. Bajinta ne yana zuwa a Litinin. Litinin? Litinin ɗin nan mai zuwa. Wayo. Za ki samu ai. Zaki samu. You will get it. Zaki samu. Ni ba su biwa. Samu matsala ba. A'a ba matsala. Ba matsala. Ka tabbata zan samu. Babu matsala ga aiki nan mu za mu muna yi. Ko? Yes, you will get it. A daidaita kawai. Ba nan kika saba yin aikin ba? A'a ba na zo ita take zuwan gida ta kai kaya. Okay. To ba wani abu. Ya inda sai fan Hajiya. To ga kayan ina son ka gan irin style din domin kar mu samu matsala. Ka gani ba? Aikin yara nan da aka caje ni guda biyu su biyu. Da wannan? Haba Hajiya, we can do this aikin mu kenan. Hajiya, you know. Express ne, I need this clothes for my client. You have to give me perfect clothes. An gama ai Hajiya tunda kin zo shagon nan an gama aiki. Kai ya sunanka? Sunana Abubakar. Abubakar fa don Allah ba na son mu samu matsala. I am telling you wallahi za mu gama miki aiki. Baby come here. Allah dan Allah. Zo kusa. Ko? Ko na da ka musu dinki su biyu. Su biyu. To Allah da za a yi. Nawa? Hajiya kin san yara ne kuma you know they are very difficult Hajiya ba zan shi yasa na ce baby come here shi yasa na ce wallahi irin 25 dubu 50 kenan baran iya ba wallahi low price 25 nan Aisha na mun dinki wallahi that is the right price da muke bada kudin yayi tsada Hajiya to nawa kike rage mana zaka mun guda biyu din 40,000 wannan aikin express ne yanda kike ga express amma na saba aiki da Aisha to amma fa full payment zaki bani dan iya bada half in ka dan bada half wallahi Hajiya yanzu ba bada full kawai tun da express zan samu kaya ni dai ko bana son samu matsala da kai ran Monday ma zaki zo karɓi aikin to shikenan kai dan gote come and start measuring them zo ka auna measurements so you give me your account number now yawwa sifili biyu sifili 7 8 sai 8 to wani bank GTB zaki tura kawai Hajiya ina jin alert yanzu za a fara express to na tura duba ya shiga ga alert to shikenan yawwa ba ni wayata yawwa Monday fa in Allah da Hajiya in Allah da ranar litinin da yamma ki zo kin samu aiki to ya gama ne yana ciki dai
Wani suna ne za a sama aiki wurin Okay, sa Hadiza da Fatima. Okay, Hadiza da Fatima. Hadiza da Fatima. To shikenan. In Allah da sun haɗu. Dan Allah fa zan zo. Come here baby, let's go. Ran Litinin zan zo. In Allah da. Ba dan so in samu matsala da kai ba. Hajiya ba komai. To shi. An wuce wajen. Allah ya kiyaye hanya Hajiya. Asaka lafiya. Bye bye. Happy birthday. Bye. Asaka lafiya. Alright. Kai ina gaya ma ta tura min 40,000 kana cewa 50. Kai ni ba ban yadda honi ba wallahi ban yadda ba. Kai ba a gaba na aka tura kuɗin na 50,000. Kai ba yaro na ba zan gaya ma abin da aka kai ni ba yaron ka bane ni friend naka ne. Da muka ci kuɗi tare da kai. Ina kai aboki na ne. To ni abokin ka waye to bari duba ma alert in zo ka gani 40,000 aka bani. Ga alert. Me ka gani? 15,000 zan baka. Wallahi kada ne. Ba za a ci kuɗin nan haka ba. Waye ogan a shagon? Ba wani oga a shagon. I am the head of the shop. Ina gaya ma 15,000 zan baka. It's not my problem. It's not my problem. Problem wa zai kawo problem ni ne. Waye oga a shagon nan? Ni da kai zamu 40,000 aka turo 15,000. Ba ruwa da 15,000. Kai kai zamu raba kuɗi daidai. Kai a ina. Wani cire kayan ne. Wallahi ni ka san a 15,000 zan baka. Wallahi ba zan karɓa ba. An wuce wajen. Wallahi ba zan. An wuce wajen. 20 zaka bani. 20 zaka bani. The same business muke a nan wajen. Zaka bude min ido ne. So kana so in tona asiri kenan. 15,000 is okay. A'a, in zan tona asiri kuma to shikenan. Aiki dai sai ka zo. Na ci daɗi. Na ci bulus ne zan ce ma. Ka ji daɗin ka ci abinci ne sosai. Allah abokina. Ai mu ji daɗin mu kawai tun da mun samu kuɗin. Wallahi kai ka fa yi sorry fa. Yanzu da muka cinye abincin nan. Ina ga zamu je mu ci dan ci kuɗaɗe irin farfasuwa. Ka zamu je wurin malam mai nama. Ba wani abu soya. Madalla mu ji daɗin mu kawai abokina. Ka san me za a yi? Ni fa ina son ci farfasuwa fa. Wani mu za ka kara? Ka shafe rus ɗin kamar. Madam. Wai madam dai. You need drinks. Customer, Abubakar. Dangote. Hey, madam. Hi. Are you enjoying it? You see very well. You see very well. Okay, wait till make I give you. There is a Feruz, Fanta, Coke. Abamu Feruz ɗin dai kawai. Feruz. Feruz, Tunda muna cikin kuɗi ba. Maza. Na gode madam. Ki ga da ruwa. Ga na fiya ta kawai. It's cold, but not very cold. No problem. Okay, enjoy. I go for kitchen. Okay. If you need anything, call me. No problem. Okay. Dangote. Yes, madam. Madam. Lai, ni ka san ni mai tona sun dan ba ni biyar da Allah. Kaman biyar mana, ban biyar. Allah ya. Ina Abubakar ne wai? Aja, san da zuwa. Ina Abubakar yake? Sani da zuwa. A karka ce mun san da zuwa ina Abubakar. Ina kayan yara na. Matsala ne. A ban gane ba in yi haƙuri. Na zo Litinin shagon nan a rufe yake. Kuma na tura muku 40,000 ina kayan yara. Ba ni kawai ka bani kayan yaran ina Abubakar ne wai dan Allah. Wallahi matsala aka samu. Matsalan me aka samu? Sanda kuka ce mu in zo jiya na zo ba ku ba kwa shago. Ba ni kayan. Wato ranar zamu yanka kayan nan. Aka ije shanan wallahi an zo a dauki kayan nan. An dauki wallahi. An dauka kayan yara na. Kana hauka ne? Kaga kamar ina hauka ce?